Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatuhu. Mabiya wannan shiri mai suna a duniya, sannan ku da arzikin ƙara kasancewa da mu a wannan lokaci mai albarka. Mabiya wannan shiri mai suna a duniya, idan wannan ne zuwan ku na farko, ku danna mana alamar subscribing, sannan ku danna mana alamar ƙarfar sanarwa a cira ku na samun don da shaidan mu da zarar mun daura. Mabiya wannan shiri mai suna a duniya, kun san mun tsaya ne a kashi na 60 inda za mu shiga wato ainihin kashi na 61. wato wannan shiri mai suna a duniya kenan, wanda muke kawo muku shi a wannan tasha mai albarka duk ranar laraba da misalin karfe 8 zuwa karfe 9 na dare. To dai kwatsam mun kawo muku wato shi an wannan ci gaba wannan shiri mai suna a duniya ba, inda kuke tunanin menene dalilin da yasa ba kawo muku wato shi an wannan shiri mai suna a duniya ba, inda kuma in Allah da a wannan sati da za mu shiga za mu kawo muku wato shi an wannan ci gaba wannan shiri mai suna a duniya, inda Allah ya kai ta da yi mana subscribe ne kaɗai za ku samu wato ainihin ci gaba wannan shi mai suna a duniya kamar yace kuke son kallon ci gaban shi. Mun gode da kasancewa da mu a wannan lokaci mai albarka, sannan ku da ƙara arziki ƙara kasancewa da mu a koda yaushe.